شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar da muka saba za mu dora daidai inda muka kwana ajiya. Ajiya mun shiga cikin suratul Ankabut, kuma har mun kai aya ta 5, yau za mu tashi akan aya ta 6. Walladhina amanu wa amilu salihat wa nukaffiranna anhum. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. دوما آيان تتقبع شوانا أشكي الله تبارك وتعالى يأي بيان وإد السكي كوكالي masu jihadi. Kuma da muka yi bayani cewa jihadi ana mai mummunan fahimta. Jihadi shi ne ƙoƙari na aikata aiki na ƙwarai. Wanda suka wannan ƙoƙarin suka aikata ayyuka na gari-gari, to sun wa kawunansu. Don Allah ya wadata da dukkan abin da ake aikatawa na ibada, Allah wannan abin da ake baya ƙaransa. Wa'annan masu jihadin masu kokari, sai Allah ta'ala ya ƙara da cewa wallazina amanu, wa'anda suka yi imani, wato shine gaskata kadaituwan Allah tabaraka wa ta'ala cikin halittun da yi, da kuma ibada, sarrafar da ibada zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma ayyuka wadda Allah ya umarni a yi da aikata su. Bayan mutum ya yarda can cikin zuciyarsa cewa wannan tafiya gaskiya ne, babu ƙarya a ciki, ya yi imani dukkan rukunan imani ga baki ɗaya, duk abin da ake buƙata na zuci, na ƙuduri na zuci, duk yana da su, sun cika. To kuma sai ya yi aiki na gari, wa amilu salihat. Dama duk wanda yake da cikin imani, to zai bayyana aikinsa. Imani ba faɗi ne da baki ba kuma kwalliyar jiki ba ne na tufafi, wani abu ne wadda yake a zuciya, sa'annan gaɓɓanin jiki suke bayyana shi wajen ayyuka na ƙwarai. Kira galibi za ka je amanu wa amilu salihat, aminu wa amilu salihat, wal asri inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. To imani, ana gaskata mutum ne yana da imani idan ya tabbatar da wannan aikin na zuci, ya tabbatar a aikace a zahiri a waje. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, a salihat, jam'i na salih, a saliha ƙwaya ɗaya, salihat da yawa, shisa ayyukan ƙwarai suna da yawa. Banda rukunan nan guda 5 na musulunci, akwai ayyuka daban-daban wanda yake duka ayyuka ne na ƙwarai. Wasu Allah ya yassare musu da yawa daga ciki, wasu kaɗan daga ciki, kamar masu kuɗi Allah ya yassare musu da yawa, sai ya tafi umra, aikin hajji duk kuɗi ne, ya ba da zakka duka kuɗi ne, ya sai buhunan shinkafa da suga ya raba wa jama'a duka kuɗi ne. Wani sai dai ya ci zayatsa ya ce, da ma dai ina da kuɗi ni ma in yi haka. Don Allah ya ga dama wannan cinza yatsan da wannan manufa mai kyau, da cewa da yana da shi da yayi, Allah ya ga dama sai ce mala'iku ku rubuta mashi yayi, domin wannan kyakkyawan manufan aiki ne. Shi sa ba a so mutum yana barna ka ce da ma kai ne, shi ma ana iya rubuta maka abin da ya aikata. Ayyuka na ƙwarai suna da yawa, kuma kowa Allah ya sare mashi abin da zai shiga aljanna sai dai idan ya ki.
idan baka da kudin sayan bugunan shinkafa kana iya zama awa daya kana zikiri sai Allah baka ladan da bai ba kowa ba sai wanda ya riske ka a wannan zikirin duk wanda yake subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ya tsaya anan sau 100 babu mai samun lada kamar ka a wannan yinin sai wanda ya fadi fiye da kai ka kenan hanyoyin shiga aljanna suna da yawa wa amilu salihati suka aiki na kwarai to ga irin sakamakon da Allah ya ce zai yi musu lan kaffiranna annum lalle ko zamu kankare musu zulubansu in aka ce abu yana nan an kankare shi kamar babu shi ne Allah ta'ala ce zai kankare zulubansu sayyiatihi duk abin da suka yi miyagun ayyuka Allah ta'ala zai kankare wa'annan kuma wasu ma suna samun darajar idan an kankare sai a maye gurbin wannan kankarewan da ayyuka na kwarai sa'annan ya ce bayan ya kankare walajiyannahum za mu kuma yi musu sakayya lallai za mu sakayya nuna tawkid tabbas babu makawa za mu sakanya musu sakayya din ma kuma zai kasance shi ma na kwarai ahsana alladhi kanu ya'malun mafi kyawun abin da suka aikata shi za mu yi sakanya musu da shi wato ba za a biya su gurgurdan abin da suka yi ba da mafi kyawu za a sakanya musu kuma yadda muka karanta a jiya can baya cewa Allah ta'ala zai biya bayinsa da rubanyen abin da suka yi amma idan suka yi mugun aiki za a biya musu gurgurdan abin da suka yi na mugun aiki shi aiki na kwarai ana rubanya shi babu iyaka amma mummunan aiki ana sakanya wa mutum gwargwaron abin da yayi alladhi kanu ya'malun wanda suka sance suna aikatawa Allah ya sa mu aikata na kwarai we are starting from verse 7 in surah al-ankabut which we started yesterday in the last verse we read Allah the most high promised to give reward for those who struggle and who strive because they do so for themselves and certainly those who refuse to do against themselves and Allah the Most High is independent he does not rely on any of his servants in this verse Allah says walladhina amanu wa amilus salihat and indeed those who believe and do righteous deeds as salihat righteous deeds because righteous deeds are many If you are unable to do a particular righteous deed, then Allah the Most High has made another one very easy for you. There is no servant of Allah who has not been given an opportunity to practice righteous deed that can grant him Allah's mercy and earn paradise. Those of us who are wealthy, Allah the Most High has opened so many ways for them to do righteous deed and in the end earn paradise. They perform Hajj. They perform Umrah all with their money. They feed, they spend their wealth in assisting those who are in need. They also engage in prayers, fasting, and all other righteous deeds that the poor ones used to do. So also he who is poor is not deprived of Allah's mercy through doing righteous deeds because he can use his time because he is not too much engaged as he who is rich is engaged. Therefore, he can sit down either in his house or in the mosque, engage himself in the recitation of the glorious Quran, or engage himself in dhikr, which someone who is worthy can hardly find that time to sit down and rehearse the name of Allah subhanahu wa ta'ala. He has some other ways that he can earn righteous deed. Therefore, everyone has a way of doing righteous deed to be so that Allah will be pleased with him. So Allah promises those who believe and do righteous deed, any form of righteous deed, Allah says, لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ We will indeed, certainly, erase from them their sins. The sins committed by an individual for doing righteous deed, Allah the Most High will erase it for him because righteous deed cleanses and erases an evil deed. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ And we will definitely reward them أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ according to the best of what they used to do. Yesterday we read
that whoever produced a hasana, Allah the Most High will give him tenfold ashara amsaliha. And this also confirms what we read yesterday, that if you do any righteous deed, Allah will give you, will reward you the best, according to the best of what you used to do. It is not according to what you have done. Rather, Allah will pay you over and over and over, because Allah multiplies the reward of righteous deed for whom He wishes. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُضِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ Itma ɗaya ne daga cikin ayoyin da take faɗaitar da mutane aikata ayyuka na gari na ƙwarai, wato shine kyautata ma iyaye. Kyautata ma iyaye yana daga cikin manyan ayyuka wanda ka iya ba wa mutumin aljanna, kuma darajar sa ma aljanna ya zamanto madaukaki a cikin aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa wasaina al-insana bi walidayhi husna, mun yi wasiya ga dan adam ya kasance mai kyautata ma iyayensa. Ana nufin anan musulmi ya kyautata ma wato ainihin iyaye dukannin su biyu, da uwa da uba. Wannan zai iya ba wa mutum wato matsayi babba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ta'ala ya gwamutsa biyayya gare shi da biyayya ga iyaye, ba da haƙoƙinsa da haƙoƙin iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunci cewa kar a bauta ma wani idan ba shi Allah ba, sa'annan iyaye a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Duk wannan akan iyaye ne. Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya kwadaitar da mu mu kyautata musu, musan ne yace idan dayan su ya manyanta a shekaru, ko kuma dukannin su biyu da uwa da uba suka manyanta a shekaru, domin idan mutun ya manyanta a shekaru galibi in ba sa akai musu kan koma kaman yara, sai hankalin ya koma kaman na yaro. Yadda yaro idan ka mai ba daidai ba ma zai fashe da kuka, wadansu sai su fashe da kuka. To a wannan gaba akwai bukatun mutum ya kyautata musu, ya bi su a sannu, ya kula da bukatunsu na sha da na ci da tufatarwa da kuma kiwo na lafiyansu, domin a lokacin suna bukatan kiwon lafiya, wato tsananin bukata, domin jikin ya riga ya koma bayi da karfi. Galibi ba za su iya zuwa kasuwa ko gona ko nema ba, sai dai a ba su, musamman idan shekarun suka kai a masu yawa. To wannan yana ɗaya daga cikin kyawun musulunci da abin da ya kamata mu burge duniya, musamman Turawa da ba su kula da iyayensu idan sun manyanta, sai dai a tara su a gidajen tsoffi a dinga kai musu ziyara wata-wata ko wata shida-shida, ko idan an tuna lokacin haihuwansu mutum ya ɗebi abokanansa a je a ɗan yi fati. Irin wannan rayuwar shi yake burge Turawa, mu wadda cewa aka ka riƙe su kula da su kamar yadda suka kula da kai kana yaro baka san komai ba, su ma sun koma wannan yanayin kai ma ka ɗauki ɗawainiyansu. To Allah ta'ala anan ya ce duk da wannan irin matsayi da ya ba su na a kula da su idan sun manyanta a kudada kulawa da su, a wannan ayan sai ya nuna akwai iyaka da ba za a tsallake ba wajen yi musu biyayya. Akwai iyaka, in an kawo wannan iyakan to sai a rabu. Yawwa, wannan iyakan shi ne kar a shiga haƙƙin Allah. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuṭi'huma, idan suka buƙaci suka tsananta akan ka cewa lallai ka hada wanda Allah, wato kai shirka kenan. To Allah ta'ala ce
a wannan gaba babu biyayya zuwa gare su fala tuti'huma babu biyayya ga ko uba ko uwa ko dukkanin su biyu Allah bai yadda hada shi da wani ba da Allah zai yadda mutun yayi shirka da ya bari iyaye in suka ce mutun ya bari sai ya bari saboda girman su tunda su ma ba a yadda kai shirka saboda su ba to babu wani abin da zai sa kai shirka ga jeban Allah ka samu hujja babu shi da mun banda haƙƙin Allah sai nasu kuma kaga irin balagin Qur'ani sanda aka gabatar maka da yi musu biyayya da kulawa da su da daukar dawainiyar su da girmama su to amma shi ma akwai iyaka banda shirka ko da ba musulmai bane ba iyayen mutum Allah ya sauke to dole ya dauki dawainiyar su ya biya maka su bukatun su ya ga musu lafuza masu dadi duk abin da suke bukata na duniya ya ba su ko ba sa sallah bare kuma idan suna yi amma ba maganar shirka domin Allah bai taba sassauci ba ko yadda ba na hada shi da wani bai yadda ba to shi yasa wannan shine iyaka wadda ba dama mutum ya sallake malamai da yawa sun kawo cewa kissan wannan ayan sababinta shine Sa'ad bin Abi Waqqas Allah ta'ala ya kara mashi yadda da rahama mai imani ne yana da imani ba na wasa ba lokacin da ya musulunta mahaifiyarsa ta samu labari mahaifiyarsa muguwa ce muguwa kafara saboda ita ke ba da dukiya azabta da dukkan wanda ya musulunta saboda kiyayenta ga musulunci tana da kuma dukiyar da gaske da zaran an ji wani ya musulunta to ita yar ba da dukiya take a ga duk abin da za a yi a mai da mutum kafiri to sai gashi ita ma ɗanta ya musulunta ta ga tashi hankali ke kuma da ta ji labarin ɗanta ya musulunta ta ɗauki matakai duk wanda ake ɗauka kamar ta ɗauka kan kowa hamafi domin abin kunya ne a ce a makka a gidanta ɗanta a ce gashi ya musulunta bai dace da matsayinta ba saboda haka ta sa aka ɗaure shi aka hana shi abinci aka wahal da shi duk da haka yana nan akan musulunci domin daman labari aka bata cewa an gan shi ya shiga Darul Arqam Darul Arqam nan ne ake sallah a ɓoye to akwai 'yan security 'yan leƙen asiri tun ba yau ba akwai su suna ɗan zagawa ƙofar da sun ga mutum ya shiga an san gidansu an san iyayensa sai aka yi wa masu mulkin Makka a ce ai wani ma an gan shi to da aka kai labarin cewa shi ma an gan shi aka je aka gaya mata to abin bai kyau ba ya sha wahala ba gangani ba da ƙarshe da ta buga wahalan ta kai wahala sai ta yi mashi dabara irin na laraba da suke yi shine idan balarabe uwa ko uba ya ga ɗansa yana wani abu ya ƙi to sai ya shanya kansa a rana ya ce shi ba zai ci abinci ba shi ba zai ci abin sha ba har ya mutu kaga ai ba kaso a ce sandiyanka ne mahaifinka ko mahaifiyarka ta mutu ba da wannan laraba ke kare lagon abinda 'ya'yansu suke yi su ku ba su so kuma a tun kabanin musulunci aibi ne babba a ce kai ne sanadiyar mutuwan iyayenka al'adansu sun haka sai ta koma cewa to za ta zauna a rana ba za ta ci abinci ba ba za ta sha abin sha ba ha sai ta mutu da ya ganta a wannan yanayin sai ce mata duba ki ci abinci ki sha ruwa ki huta don ko mutuwa kika yi aka sake baki wani rai kika mutu aka baki da za a baki rai ɗari kina mutuwa ba zan bar musulunci ba saboda irin kafewansa to da ta ga haka ta kuma san shi dama domin shi yasa ake so a shaida wa mutum da shaida mai kyau tun a gabanin musuluncinsa dama mutum ne mai kyakke ba kwana ya yi ai ba zai yi ba ba zai ba to da ta ga haza in ji Bahaushe kasan inda ka samu haza din nan dai haza lafazi ne larabci to da ta ga haza ta ci abinci ta sha ruwa ta shiga inuwa ta bar shi da musuluncinsa to a kansa aka saukar da wannan aya wanda malamai da dama sun tabbatar a cikin tafsirin su kamar Tabari ya kawo
cewa Sa'ad bin Abi Waqqas shine sanadiyan wannan cewa to kar ya yadda ya tsayu akan addinin sa iyaye kuma ake kyauta musu wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma babu biyayya ilayya marji'ukum Allah ta'ala ce waje na za ku dawo fa unabbi'ukum sai in ba ku labari bima kuntum ta'maluna bisa abinda kuke aikata duk abinda muka aikata idan mun koma ga Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu labarin sa shi yasa ake so mutun ya aikata aiki na kwarai saboda a bashi labari na kwarai Allah says we enjoin upon human being or man or mankind in general your walidayhi husna to show kindness towards his parents give them all they require in order to be comfortable in this world depending on your ability feed them give them clothes shelter and so on and so forth wa in jahadaka li tushrika bi however if they struggle with you they strive with you in order that you should associate partner unto me in worship fala tuti'huma then you should not obey them Allah the Most High enjoined and made compulsory on children to be obedient to their parents and do whatever they could of goodness toward them. However, if they force them, they try to force them in order to commit polytheism, then that is a no-go area. They should not obey them in that case. And this obedience and showing of kindness to parents, it encompasses Muslims and non-Muslims parents. Should one's parent be a non-Muslim or be non-Muslims, then this kindness, they do not forfeit it. They still have this right for their child to give them this respect, to feed them, to take care of them, and also to take care of their health, especially at that their age when they are normally, their body is normally weak and they are susceptible to almost every kind of disease. So the child should take that responsibility of showing kindness and care to them, even if they happen to be non-Muslims. Ilayya marji'ukum, Allah says, unto me is your return. It does not start and end in this world. You will all die, and you will be presented to me, and I will give each and every one of you his recompense according to his deeds. Therefore, Allah will judge between the children and the parents according to the truth. فَوَنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ Then when you come back to me, then I will inform you of what you have been doing of either righteous deed or evil deed. So this is what Allah the Most High enjoined on children. That they must be kind, they must obey, they must also extend their hands of sympathy to their parents, even if they happen to be non-Muslims. Commentators of the glorious Quran do mention that the circumstances or the circumstance behind the revelation of this verse was about a companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, known as Sa'ad bin Abi Waqqas. Who was obedient to his mother when he embraced Islam, then she said over her dead body because she used to sponsor, she used to pay for anybody who has embraced Islam for him to be severely dealt with, and now it has come to her turn. Her child has embraced Islam, therefore that she will never accept. Therefore, she made Sa'ad to face every form of torture. He was tied down, he was tortured with an intention that he will renounce Islam and go back to the religion of his parents, but Sa'ad remained firm. He continued his Islam together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Now seeing that Sa'ad had no intention of renouncing Islam, then she took the last measure which she think by taking that measure, definitely Sa'ad was going to change to come back to the religion of his poor parents. She engaged herself in
what they call hunger strike. So that she promised that she will remain, she would abandon eating, drinking until she died. And this is indeed a bad record against whoever among the Arabs happened to be the source or the origin of the death of his parents. So in the end, Sa'ad declared to her that if she will die and be given another soul, even if she has different 100 different souls, then all of these souls will continue to get out of her body until the 100 on get out. Sa'ad say he will never come back. So when she saw that Sa'ad was firm, then she ate, she drank, and then she left him with his own Islam. So this is what Islam expects. Even if one's parents are non-Muslim, he should still show that kindness to them, unlike what the Europeans are doing. Inasmuch as one's father is old, so many trouble. The trouble of today is different. Trouble of tomorrow is different. Just like a small child, then they will say, okay, they know the measure to take. They take him to a house where all people are being kept. So they keep him there. They pay if it is payment, and then they visit him from time to time. When it is his birthday, they go to him, they celebrate, they buy him flower, happy birthday to you, and they sing the song, and then they left him there until he happens to die. But Islam said it is when they are old that they deserve your care, your concern, your good treatment towards them. So this is Islam for you. Ramadan al-ladhi. All people are being kept. So they keep him there. They pay if it is payment. And then they visit him from time to time. When it is his birthday, they go to him, they celebrate, they buy him flower, happy birthday to you, and they sing the song, and then they left him there until he happens to die. But Islam said it is when they are old that they deserve your care, your concern, your good treatment towards them. So this is Islam for you. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. To dazu Allah ta'ala ya ambata mana imani da aiki na kwarai. Aya ta 7. To anan ma Allah ya sake maimaitawa. Aya ta 9. Walladhina amanu lalle wai da suka yi imani wa amilu salihati kuma suka aiki na kwarai kuma yadda muka yi bayani. To ga wani ƙari da za a yi musu a wancan ayan Allah tabaraka ta'ala ya ce zai musu sakayya da mafi kyawu anan kuma ya ƙara da cewa lanudkhilannahum fi salihin lalle ba makawa za mu sanya su cikin bayinmu na gari za mu ɗauke su mu sa sunansu a cikin bayi na ƙwarai dama aljanna za a kai su shi sa mutum ya dage ya ƙara inganta imaninsa saboda wannan imanin yana karuwa yana raguwa kuma idan ka duba kai da kanka zaka ga wasu lokuta imanin ka ya karu wasu lokuta imanin ka ya ragu to yana karuwa ne da ayyuka na gari yana kuma raguwa da munanan ayyuka shi yasa Allah ta'ala ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuna zadatum imana wa ala rabbihim yatawakkalun idan an karanta musu ayoyinmu imanin suna karuwa yana karuwa wani abu na ayyuka da aka kiraye su su yi na kwarai in sun yi sai imanin su ya karu ayyuka miya guda Allah ta'ala ce kada a yi idan mutum ya yi sai imanin mutum ya rage shi sa mutum ya inganta imani da ayyuka kada ya bari kullum yana nan yana rage imanin sa na raguwa alhali yana ƙara shekaru
kara shekaru kara kusantar mutuwa ne kaga wancan juma ya wuce yanzu wannan juma ya wuce juma na gaba yanzu zai duk rage lokaci ne na shiga kabari ana matsawa ne kabari to abinda ake so mutun yana kara shekaru yana kusantar kabari yana kara imani duk ayyuka na kwaye da kake yi kaga cewa sai dai karuwa ba raguwa ba wanda ke da wannan ya more rayuwa Allah ta'ala alƙawarin zai rubuta sunansa cikin salihan bayi Allah ya sa mu na ciki na'am walladhina amanu wa amilu salihat indeed those who believe and do good deeds Allah the most high promises them saying lanudkhilannahum fi salihin we will definitely admit them among our righteous servants Allah the most high prepares a house an abode for the righteous servants which is paradise so also those who come after them and follow them in iman are going to also be admitted into that house which the righteous servants are accommodated wa minan nas man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nas ka'adhabillah جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وانا بانجري لنا وإدكي وإيمان سباية كاربي ko kuma masu shiga wato ainihin munafurci domin duk wanda yake cewa yana da imani da baki alhali ƙarya yake to munafiki Allah ta'ala ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah daga cikin mutane akwai da suke cewa mun yi imani da Allah yaqulu wato zance ne na baki domin zancen baki a imani baya tabbatar da imani sai baki ya fada zuciya can ya yadda gaban jiki sun yi aiki wannan su ne abu guda uku ke tabbatar da imani amma fadi da baki kadai baya tabbatar da shi to anan sun fadi da baki cewa sun imani da Allah to ga abin da ke tabbatar da cewa akwai matsala a tare da su fa idza uzi fillahi idan aka cutar da su a hanyar Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala fitnatan nasi ka azabillah sai su mai da fitnal mutane kamar azaban Allah tabaraka wa ta'ala wannan cutar da su da aka yi sai su dauka kamar wata jahannama suke a ciki wanda alƙawarin Allah ne daman zai jarabi kowanne mu kamar nuka gabatar ajiya lokacin da aka jefa annabi Yusuf a rijiya to da bai da imani sai dauka ai shikenan wannan kamar azaban jahannama amma sai ya ɗauki abin jarabawa da aka jefa shi a kurkuku da wanne sai ce to duk da ina da gaskiya wannan mata ita ne mene amma dai gashi an kawo ni kurkuku sai mai da wannan shine azaban jahannama sai babar musuluncin ya ridda amma sai ce ga wata jarabawa kuma ya yadda da Allah haka ake ta yi har ya zo ya zamanto waziri na dukiya minista da kuɗi ga baki ɗaya saboda ya haƙuri ya yadda wannan wato ainihin jarabawa ce daga Allah haka ake so mumini ko da yaushe ya dinga daukan duk abin da ya same shi saboda Allah tabaraka wa ta'ala wato jarabawa ce to su munafikai da masu karancin imani cancan kasa kaman babu shi da zaran Allah ya jarrabe sai su dauka cewa ai wannan wata jahannama ne ma ga baki ne wasu ma sai su yi da kamar yadda labari ya kawo sai su ma bar musuluncin cewa sun ma aje abin da mun ba dole bane to sufofin su daman galibi da aka ji Allah ta'ala yana cewa ya kulu na suna cewa aman suna fadi wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhdi'una illa anfusahum wa ma yashurun fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yaksubun to haka suke a koda yaushe sai su ce sun imani da Allah sun imani da ranar karshe amma ƙarya suke suna son su yaudari Allah ne suna son su yaudari mumanai ba za su yaudari kowa ba sai kawunan su sune ba su sani ba a zukatansu akwai cututtuka
wanda idan ka je abin nan idan ka je wajen gwada cututtuka lab da za a gwada ba za a gano shi ba saboda cuta ne na zuci cuta ne wanda ke na aqida ba na jiki ba to ba za a gano ba sai Allah ta'ala ya kara musu ciwo kan ciwo to mutun ya guji raye fadi kawai da baki a aiki ake so Allah ta'ala ya kara da cewa wala in jaa nasrun min rabbik idan Allah ya ba mu'mine nasara akai ko wani abu suka samu galaba daukaka akan wa'anda ba su ba laqulan su wa'annan masu rai imani sai su ce lallai inna kunna ma'akum ai muna tare da ku ai wannan nasaran da aka samu muna nan tare da ku idan suna wajen suke su suka yi sanadi idan ba sa nan suke suna ta addu'a suna nan a gida suna ta addu'a ba su je ba saboda dai duk a ce suna tare akwai wani abu na duniya da aka samu da za a raba su ma a raba da su inna kunna ma'akum muna tare da ku sai Allah ta'ala ya ce a gaya musu awalaysa Allahu bi'alam bima fi suduril alamin ashe ba Allah ta'ala bane yafi kowa sani shine mafi sanin alam mafi sanin abinda ke cikin kirazan wato ainihin bayinsa Allah shi da alaci mutane ai shi ke sani da abinda ke cikin kirazan su to daga rauni ne kan rauni na munafikai su dinga zaton cewa Allah ta'ala bai san me suke nufi ba bai san me suke yi ba Allah ya tsare mana imanin After having spoken about the believers who are truthful in their belief and what Allah the Most High prepares for them, now Allah the Most High addresses another category of people. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ Among the men, among the mankind are those, or is he who say, آمَنَّا بِاللَّهِ We believe in Allah the Most High. We are also believers. But this category is that of the munafiqun, the hypocrites. How are they identified? فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ If one of them is harmed in the cause of Allah subhanahu wa ta'ala, maybe human being harmed him because of his claim of iman, then جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ Then they consider the trial of people كَعَذَابِ اللَّهِ just like the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala. It is people who tried him, who punished him, who molested him, then he feels that it is Allah the Most High who does the same, who does so against him. Therefore, they feel bad about Allah the Most High. This makes them to be manifest, to be known by everybody that they are not as the category that has been mentioned, whom Allah the Most High promises to admit them among the Salihin. These are hypocrites. Allah the Most High mentioned about them in so many verses of the Quran, such as in Surah Al-Baqarah, where Allah the Most High says, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ And among people are those who say, آمَنَّا بِاللَّهِ We believe in Allah and we believe in the day of Qiyamah. Then, وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ However, Allah said, they are not believers. What they do is, they try to deceive. They think they are deceiving Allah subhanahu wa ta'ala and those who believe. However, وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ They deceive none but themselves, وَمَا يَشْعُرُونَ But they do not even perceive. So, it is the same type of people being addressed here. جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ Again, وَلَا إِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِنْ رَبِّكَ Then if any victory comes to the believers from Allah the Most High, then they will also join the believers so that they enjoy that victory. They will go to the believers, لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مُؤْكُمْ They will definitely go to the believers and say, we have been together. We have been going to school to mosque together, going to jihad together, going to the palace of the Prophet Lasma together. Therefore, we are the same, so that they get share from that victory that Allah the Most High gives to the believers. Then Allah says, أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي سُدُورِ الْعَالَمِينَ Is Allah
not the best knower. Is Allah not the best knower of what is in the heart of His creatures? Certainly Allah the Most High knows best whatever one hides or make evident. So Allah the Most High knew that this is only by mouth. They do not believe, real and true believe, as the real believers did. So they are going to be given their own recompense according to their deed. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ To wannan ayan ita ke tabbatar da bangarorin guda biyu da aka yi bayanin su da zuwa Allah ta'ala da yace wa'inda suka yi imani wa amilu salihati lanukhilannahum fi salihin sune wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu sa'annan bangaren na biyu wanda makaranta yanzu minan nasu mai yaqulu amanna sune wala ya'lamanna munafiqin Allah ta'ala da sanin sun munafiqai kaga bangarorin guda biyu sai Allah ya tattare su a aya daya bayan ya magana su a bai wato ainin gabanin wannan ayan sai yazo ya tara su guda a cikin aya daya yace Allah wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu lalle Allah yana sanin wa'adda sune masu imani Allah ya san su babu wani abin da zaka boye ma Allah tabaraka Allah yana sani idan mutum yana da imani ba sai ya je yana ga mutane ba yace wa mutane a ai ni kaza ai mu ne muka a ba sai karka je nan ka bari wanda kake yi ya sani mutane ba su za su biya ka ba karka je ka bata ayyukanka ka bari wanda kake domin shi ya biya ka domin ya sani babu abin da ke buya a gare shi a wannan ke sa mutum ya yawaita ayyuka na kwarai a boye ko ayyuka da boye na boye wanda zaka yi mutane ma ba su sani ba domin haɓaka imanin kai inganta shi kyautata shi musamman ayyuka na zuci wanda ba a ganin su sun fi hatsari na mutum ya bari su salwanta ba dan Allah ba daga ciki akwai ikhlasi yi don Allah kaga a cikin ciki ki ba a ganin sa domin Allah zai sani in kai tarawi don Allah Allah ya sani in kai dan abu a ce kago tarawi sai gaba Allah ta'ala ya sani in ka bada kyauta wa wani ko riga ko abinci cikin jama'a in kai dan a ce kai mai kyauta ne Allah ya sani idan kuma cikin zuciyarka dan Allah ne Allah ya sani wayannan sune ayyuka daga cikin ayyuka na zuci akwai daga cikin ayyuka na zuci wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana sani shine ka so mutane mu'minai so dan Allah kar ka kyamace su kar ka tsane su ka so su a zuciyanka Allah ya sani wannan aiki ne shi ma na zuci wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana sani da shi ayyuka na zuci sun fi hatsarin sarrafa su ga wani domin da zarar mutum ya sarrafa su ga wani to Allah ba zai karɓi aikin ba akwai kyawawa akwai munana daga cikin kyawawa akwai ikhlasi akwai so dan Allah akwai son Allah shi ma karan kansa a cikin zuci musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa a cikin zuci da son yan uwanka mu'minai duka a cikin zuci duk ayyuka ne na zuciya akwai miyagun ayyuka na zuciya shi ma wanda mutum ya kwabi kansa daga yi akwai daga cikin akwai hasada kana hasada mutane tun yana zuci Allah yana gani ya sani zai cinye ayyukanka wannan hasada akwai munafurci nifaq shi ma cikin zuciya yake mutum ya ce shi mutum kwarai ne ashe mutum banza ne da shi ma yana cin a zuci akwai riya mutum ya yi abadan Allah ba shi ma mummuna aiki ne shi ma a can zuciya yake ba a waje ake ganin sa ba to Allah ta'ala ce wala ya'lamu wallahu alladhina amanu lalle Allah yana sanar da masu imani saboda shi ba waje kadai ba ga ciki da waje duk yana sani sa'annan wala ya'lamanna almunafiqin Allah ta'ala yana sanar da munafukai domin su daman sharrin su shine ruban zuciya lalacewansa amma a zahiri ga babban riga da ga marawani wani lokaci ga katon casbi ga zama a saurin gaba ga munafuci to wannan ba za ta ɓaci mutum ba Allah yana sanar da cikin zuciya mu ƙoƙari mu ga cewa mun tsaftace wato zuciyarmu mun tsarkake shi mun tsaftace shi ya zanto fari sannan ayyukan da muke yi shi ma sai ya samu wato ainihin
mazauna da masu gura. Na. Wa la ya'lamu Allahu alladhina amanu. And indeed Allah will surely know and will make his servants to know those who believe and do righteous. Wa la ya'lamanna al-munafiqin. And he will surely make known those who are al-munafiqin, the hypocrites. Allah subhanahu wa ta'ala knows the knowledge of hidden and the manifest. Therefore, Allah knows whatever one's heart conceals. If he is a righteous servant, the ikhlas, sincerity of worshiping Allah subhanahu wa ta'ala is there, and Allah the Most High knows it. The tawakkul, reliance on Allah subhanahu wa ta'ala, is in the heart. No one can see it, but Allah subhanahu wa ta'ala sees it. So also, sabr and other forms of a righteous deed being done by the heart are known by Allah subhanahu wa ta'ala. So also the manifest acts of worship being performed by an individual. So that's why you can see a munafiq who joined the Muslims in doing everything. You can hardly discern, you can hardly know the difference, because whatever the Muslims are doing is also doing. However, in the heart, he conceals disbeliefs. He conceals hatred. He conceals riya, eye service. He conceals so many evil deeds, which are diseases that cannot be cured except by the hellfire. So Allah the Most High will definitely make people to know those who are righteous, righteous believers, good believers, and those who are munafiqun. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. دام سوما كريتاني بانغرولين دام غودا أوكوني. Akwai masu imani, Allah ya sa muna cikin su. Yawa, akwai munafikai, su kuma suna cikin rigan musulunci. Yawa, suna cikin musulmai ne su. Bangare na uku su ne kafirai. To kaga ai bayanai akan bangarorin guda biyu. An tabo masu imani, an faɗi munafikai. To saura kafirai. To su ma ba ba su a wannan surar ba, sai Allah ta'ala ya kawo su kuma. Daman su ba sa cikin mu. Su sukan tsaya ne akan kafirin su. Su bayanin su da sauki, innal ladhina kafaru sawun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim. Daga cikin mutane akwai kafirai wanda su ko ka musu azi ko baka musu ba za su ci ba, saboda an riga an toshe kunnan su da kwakwalan su, ba sa fahimtar gaskiya sai son zuciya. To sai Allah ta'ala ya kawo su anan. Yace wa qala alladhina kafaru, sai wa'anda suka kafirta suka ce, alladhina amanu, suka gaya masu imani me suka faɗi, suka ce ittabi'u sabilana, ku bi tafarkin mu na kafirci, wannan musuluncin ku aje shi gefe, ku zo ku bi mu. Me yasa za mu bi ku? Suka ce a ba kuna tsoron azaba bane gobe kiyama? To ku tawo ku bi mu. Wal nahmil khatayakum, za mu ɗauki laifukanku gobe kiyama. In an je lahira ba kuna tsoron a kama ku da laifi ba? To za mu ɗauki laifukan naku. To me ya saura? Sai ku taho ku biyo mu. Duk abin da muka yi na ɓarna ku ma ku yi. Idan mun je lahira, duk abin da kuka yi na laifi ku ɗora mana, mu za mu karɓa. Kai ka yarda da wannan? Ha? Ina? Ai bai yiwuwa. Ai tun daga nan ku raba gari shefi. Ya je ya ta fama da kayansa. Ai tun da ma ya yarda cewa laifi ne. Wannan na yadda ma kawai cewa laifi ne shi zai ɗauka, to ka ce masa a ya je ya ɗauki nasa ya ishe shi. Haka da yake su ƴan ƙarara ne, ba wani ɓoyo. In kuna tsoron laifi za mu ɗauka, kenan su sun yadda akwai laifin. Amma shi munafiki yana makale a cikinka, ba za ka gane shi ba, wani lokaci ma da shi za ku je makabarta. Sai dai ga ya sace handset a wajen, ana ƙoƙarin binne wani a ƙoƙarin sata. Allah tabaraka wa ta'ala yace su sai su dinga cewa ku biyo mu, ku bi tafarkin mu, wal nahmil khatayakum, laifukan ku duka za mu dauka. Allah ta'ala yace wa ma hum bihamilina min khatayahum,
mai shayi kariya suke ba za su iya daukan komai daga cikin labubu kuma idan an je can kowa ta kansa yake yi magana ya dauki laifin ka yana fama da nashi ma ya kansa dauka ko ba za a taya shi ba sai ya kai waina ya ma ya gan ko kula da kai zai ranar saboda kowa ya tara kuma anan ba sai kafiri ba ko abokinka ne musulmi ya zo ya jawo ka cewa aje a yi sharholiya aje a dan taba wani dan barna aje a dan yi kaza kaza ai akwai istighfari to karka yi da shi yawa kai mai wa'azi idan ya kito ya kama hanya baka bashi domin zaka samu wani lokaci a qur'an wato abokanai sai ya cusa ka cikin wani lamari sai ka je ka aika ya barka da fama ko baki yawa tun anan ka ce mashi a da ya kai kayanka tunda ka ji ka yadda amma ni ba zan bi ka ba to bare uwa uba wanda dama milla ba iri daya ba kar ka yadda ba za su iya dauka ba inda Allah ta'ala wa ma hum bihamilin ba za su iya daukan khatayahum wa inna laykum ba min shay ko dan kadan ba za su dauka min shay shine ko da bayan zarra ka ce wani zo ka taimake ni yau da laifi ba zai dauka ba innahu lakadibuna kar ya suke inda Allah ta'ala wannan maganan ba gaskiya bane kar ka yadda ka bi wannan magana Allah tabaaraka wa ta'ala ya tsare na Allah the most high spoke on two categories of people the real believers the hypocrites and now the third category those who are clearly disbelievers Allah says wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum the disbelievers said unto those who believe ittabi'u sabilana come and follow our way abandon your Islam and come and join us in disbelief in Allah the most high if you fear Allah's punishment then we promise you wal nahmil khatayakum we will shoulder your responsibility all the sins you have committed we will shoulder them all the punishment you deserve we are ready to take that punishment on your behalf so this is the promise the disbelievers made to the believers so that they will come and join them in disbelief you are following the truth and then now someone who is already misled in clear error will just promise you that if you abandon your truth then he will be able to bear your responsibility before Allah the most high in a day whereby no one can even give an atom of reward for another person to be saved even if that person happened to be one's parent one's wife or one's relation then what more of those who disbelieve when there is no relationship whatsoever then they will tell you okay come and disbelieve we will bear the burden of your responsibility of your sin on the day of qiyamah Allah the most high said they are telling lie wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay they will not be able to bear any of their sins because their burden also overburdens them so they cannot be able to bear any other sin in addition to their own even their own if they have a way of shedding it away from themselves they would have done so what more of bearing the burden of another person they will not be able to do that innahum lakadhibuna certainly they are liars they are telling lie they cannot bear the sin of other people other than themselves this is the point inshallah we are going to stop for today to continue tomorrow by the grace of Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties developed site dake Kado district babban birnin tarayya
tarayyar Nigeria Abuja sa'annan New Complex dake area 10 Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake Idel shima a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Nigeria sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauran su ta bangaren Wuye Maitama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adreshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adreshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited